Kai, abokina, garin nan fa sai a hankali. Kai, ka bari, ai muna karban wuta. Ni abinda ma naga ya burge ni. Kuka tsaya a jikin motar nan naga ta dace da ni. Sai ga ka ga riga ta kama wani mai Ai kai ba marbanka da mai sharan kwata. Wani sharan kwata ne ba ai. Ita ma sana'a ce. Sana'a ce tabbas, amma kai kai dai kawai Allah samu dace. Allah matalauci bai ba. Wallahi. Na da wanki. Abokina, Allah ya yi halitta. ba hankali na ba ta heke amma tana wuce sai na hankali na kwanta. Kama dai kwanta kai da yanzu talauci muke bamu da sisi kai ina son ka za ta yi Talauci ba hana ni haji gaskiya zan bi ta ni gaskiya sai na je na karɓo nan bata. ai sai ya dube shi. Barka dai. Na ga kin wuce ne kuma sai na ga cewa kin kwanta min a rai na ce to gaskiya ya kamata in zo in yi miki magana. Ok, kamata ya ma bai kamata miki magana akan layin nan ba, kamata ya ce na karɓi namban ki in zo har gida ki san cewa da gaske nake. Yanzu abin da ya faru da Allah idan ba damuwa ki taimaka sai ki bani namban wayan ki. Godiya nake yi. Ok, baki mai gwadancen gidan na kuwa. Ok, layin nan da ya shiga kenan. Layin zakari. Ka zo sai ka kira ni a waya sai na turo a kai. To ba damuwa, godiya nake sosai. Dena leke mana abokina. Ka bani lambar ta. Wai, wani yarinya mai kyau santalan ne ta baka namba? Kana mamaki farin jini na bai kai a bani ba? Anya ba nan ban mai gadin gidansu ta baka ba. Sai da na kira ta a lokacin ta daga na ji ita ce tukunna na baro wajen. Ni dai yanzu ba wannan ba ɓata dai za ka yi ta yi ba gobe kawai ka shirya za ka raka ni ko baka shirya ba ko ka shirya ni kawai gobe zan biya mana kuɗin alayyata za ka raka ni mu je mu ni in ganta. Saboda a lokacin da ta bani lambar da na daga ni na tabbatar da ita ce ta kwaranta min layin ta ce na ga nan kwanan yan dodo layin gade-gade nan ne gidansu. Ni ba abun da zan canja an da mu tafi haka kawai mu tafi. Allah kai mu gobe za mu je mu gidansu za ka raka ni ya raka ni. Haka ta soyayya tabbas. Yawwa abokina ya kwata tana ta mun ne layin ba. Dan ina tunanin ta ce ga layin ka wannan shine layin ka dake muna shigowa ta ce gida ɗaya na biyu. Kira ta nan ko nan gidan ne ko wannan gidan ne. Ko ka kira ta a waya mana. Kana ai manta ma ne ni. Allah daga gari Ko na baka waya ne wai. Oke tabbas na ga waya da dama a daidaita sahu na ga wayanka ta faɗi ni na mayar ma kai kayar da gaggan na bar wayan agun tana bakin hanya. Subhanallah. Kai ba kan magana ba.